kai aure kai kullun a hanya sintiri dare yayi sintiri ba san da zaka huta dan na miki ciki kenan kuma ni yanzu mani ne nake lallaba ki ya zan bi ki a hankali san da kike gona zauna din ki ringa rufe jikinki saboda ɗan leƙe kai Allah ya sa na miji za a yi bakin ga hannun siyo mai kambas kuma ana haifar namiji in dai namiji ne to a gidan SO za mu yi mai rijista ya koma gala ana mai gala shi kenan za mu sai da gonan nan da yin sai roka kin ga lodin itace ya kama ni an samu na aikan siyan filebo kawai a gidan makwala mu kai shi yayi ba na dai gidan makwala mu kai shi yayi to mun san dan aikan filebo muka kai yayi ban da lafiya ba to ina za ki lafiya da wannan dirkeken abu ni ma ban da lafiya Allah tana go ina ni ina ki ka san me nake ji me kike ji wallahi dukan kasar ne yake fitowa zai wai da ba dai na guda ba to kin ga kuma ba a yi wa aski dan wallahi kin ga wa aski sunan yaron za a ringa ce mai janare za a ringa ce ai duk wanda kika ji an ce mai janare a cikin haske aka haife ko da rana bari in kashe wuta saboda bari in kunna wuta in ga das namiji ne dan iska ki ba ni nono waye irin wannan baya sha to ina ga wannan kin san yaran zamani a buge ake haifar su Allah in wasu dohuwar yan kodinci in dai ta haihu yaron ma a buge za a yi sosai dole wannan ya an nemo mai gala mai disin wallahi sai ya cake da gana mai disin kan ya farfado dan iska ne isauri mai gida ai bi yaron ta kai kin ga ke ta uwai bari mu bashi ungo ishi dan tuwarka bai wannan bai sai nemo mai wani abu mai kaɗan don wanda da ku ake tefani a gidan nan Allah ya yi wa jaririn nan kin gaishe wallahi da yin sani to kinga bari ina zuwa mu raba kafa da ke aje a neman mai wani abu mu raba kafa yalla bai da Allah je ka gwada mu jaririn nan da wani abu ga ko zai karba da Allah aje a gwada yawa gwada mai kusan 500 lalle na yadda ni ba Kano na haihu ɗa to lalle ne ma ku taimaka ba haka ba bariki ne wallahi da ke
ba mai kauri ba ne kake karmai dinan nan ne na haifa ba na ban goma ko biyar wanda dinan ne ban goma mai ba a roda lalla mai goma ko biyar ba yawa a sauki a kan ai yaro ne ba a kari yawa sai ku kudin uwan kare shaba a jiya mai yaran sama ne zai yi ka gida ikuwarsa Allah hada da dinan nan da wannan lokacin shi sai dai local gamba yawa kada ka shi kai Allah ta jo kaji dai shi ya fara tafiya amma ban sani ba wallahi ya fara tafiya na ce ta uwarka na farko za ki hada ma bari mu koma gida Allah ya dine ma ina so ina gudunmawar da aka kawo na barka na gaisuwa babu to fa za ka ci barka wannan ga zama ta zama ina cewa mai ego a kwakula yaran nan rankatakkan kudin da yake jiki a kwakwa yesu